Buhari shugaba ne na gari wanda yake so talakan Najeriya ya warwasa ya ji daɗi ya huta. Ni fa ka ganna ko saboda irin jin daɗi da Buhari na ya kwanciyar hankali sai in yamma ta nake shigowa jeji na kalli ganyen bishiya ya ji daɗi. Ban za ta zan amma kai ka zo wani kira kawai wai mutane yake faruwa ne yake faruwa. Ina faɗa masa irin ayyukan da Buhari yake. Buhari yana aiki. Buhari ya yi ayyuka sosai. Yanzu fa akwai wani titin jirgin ƙasa ina zuwa. Akwai wani titin jirgin ƙasa ne yayi daga Abuja zuwa Kaduna. A ƙarƙashin ƙasa ke tafiya. Ka ganni nan. Wutan ne ba ke amfani. Ka ganni nan. Ko Zaria ban taɓa zuwa ba amma da Buhari ya hau gani. Jiya Kaduna na je. To kai wallahi ni bari faɗa maka. Jiya Buhari ya burge ni Allah ne ya sa mun san Buhari a kwarai kuwa. Ba a taɓa shugaba na garin wanda yake san kwarai kuwa. Yake san Buhari wallahi ga wannan abin. Lafiya ba? Barkati. Idan aka ce ka san ni mai kuɗi ne. Ina da gidaje, ina da motoci, ina da shanuka, ina da jiragen sama. A'a barkatin kama ba. Ina da jiragen sama. Idan za su ƙare ranka ta kaf. Billahi lazi akan Buhari ya koma ya 19 ya ƙara mai ta takwas. Yau shi takwas ya ƙara mai ta takwas. Idan za su ƙare zan ba ni da komai wallahi sai na yi haka dan ba. Uzuri nake maka. Ka ji alad ma na ji. Ka san waye yau mun alad? Dan duje. Kaga kun gama da Allah. Wallahi a tare da bashi da kai an ga Shekaran jiya Buhari ya turo min miliyan 500. Yau kuma Ganduje ne gashi miliyan 1. Buhari ya baya bada kuɗin talakawa. Baya bada kuɗin talakawa. Buhari baya